A yau ne dai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya kai takardar bashi ta Naira miliyan 40 wadda za yi aikin rushe gadar Ƙofar Nasarawa wadda injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi ta. To mai sauraro yanzu za ka kalli cikakken bidiyon, sai ka biyo mu domin kallon yadda ta kasance. To kar ka manta dai kana tare da Mai Abaya 24 TV. Kafin bidiyon namu ya ɗora ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa. Hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A yau ne dai Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya buƙaci Majalisar Dokokin Jihar Kano ta sa mai hannu a takardar bashin Naira miliyan 40 wadda za a yi aikin gadar Ƙofar Nasarawa, wato kuɗaɗen da za a biya na rushe wannan ita gadar. Abdullahi Umar Ganduje dai ya ƙara da cewa injiniyan da ya jagoranci gadar Ƙofar Nasarawa ba shi da wata basira, saboda aikin nasa an samu kuskure da dama. A kuskuren nashi ka duba ka gani, Gwamna Abdullahi Umar Gandujen ya ce mutanen jihar Kano ku duba ku gani, duk damuna ba ma damuna ba inda an sako ruwa mai yawa sai ka ga abin ya ta'azzara, abin ya tumbatsa, za ka ga ruwa ta ko'ina a ita gadar Ƙofar Nasarawa. Musamman ma in damuna ta zo za ka ga ruwa yana fitowa ta ko'ina. Gadar ba a yi a gurin gadar ba a yi hanyoyin da ruwa zai ringa wucewa ba. Iya sa wannan gada tana kawo tsaiko gurin tafiye-tafiyen sufuri na babura da motoci har da ma na ƙafa. Tana kawo tsaiko a wannan al'amuran. Iya sa za mu samu mai mata wannan rusau. To kar ka manta kana tare da Mai Abaya 24 TV. Ka dangwala mana subscribe da alamar ƙararrawa, hakan ne zai baka damar samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.